Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin haihuwa ko lalacewar kwayar halitta, da ba mu san wannan ba. Wai me ya kawo yawan wannan abun? Kusan yanzu masu magani ko in ce duniya da wannan take samun kuɗi. Ko a cikin satin nan akwai mace ta ce wallahi malam na kashe ya kai miliyan 10 a dashe kawai, kuma na yi yabaci a dashe kawai 10 miliyan naira. To yakin babba ne kuma mu gano shi. A iya ciye-ciyen da muke kadai ta nan ake yakan mu wallahi. Biskit ne, madara ce, alewoyi ne da makamantansu. Akwai abin da ake kira genetic engineer, akwai genomutation, akwai genotherapy, akwai genotype, akwai genetic disorder. Haka suke janet ga sunan abubuwa ne, kwayoyin halittar gado. Yau za a iya canja halittarka daga wannan halin ka koma lafiyayye ne ka zama mara kyau, taka za a samu alheri ko kuɗi a gurin ka ba alheri ba, a cutar da kai. Amma me ke faruwa inda za ku gano haka? Abu ne muke ci, abu ne muke ci ya lalata ƙwayayen halittarmu, abu ne muke ci ya lalata ƙwayayen da suke samar da ƙwayayen halitta, abu ne muke ci ya bamu wani irin mummunan ƙarfin zafi a iya fatar marena. Ba a so ta huce daraja 8, da ta haura daraja 8 za ta hana ka samun ɗa. Miyawun bakinka da kake gani, iya ƙuran nan wallahi azimu za ta iya kassara yawun bakinka. Da abin da ka ci ya zama sperm ɗinka a lalace, ƙwaƙwalwarka tana iya kassara ka kasa haihuwa. Uwa uba, kasan mafitsara da an samu ƙwayar halittar da ta tsaya a bladder opening, shine ƙofar saukar fitsarinka, sperm ya taho, fitsari ya ɗago, tana iya sanyawa a samu rashin haihuwa. Akwai wani ɗan jaka da Allah ya ajiye a jikin tirken fitsarin, ana kiransa bulbo urethral gland, wanda ke ɗauke da spermatoria ba spermatozoa ba, haiwa a ma'i'ul mazai, ruwan mazi. Idan wannan ruwan mazin ya lalace, da zai fito ana buƙatar ya zama shara, wanke bututu. Idan ya ratsa bai wanke fitsarin da kai ɗazu ba, idan sperm ɗin ya fito, gafi da zarni da ƙarfin fitsarin narkar da halittun yake yi, taka ba za a haihu ba. A jikin ƙwallayen maraina a bayansu Allah ya ajiye wata camba da ake kiranta epididymis, albarbakhiyin nudufa, matattarar ruwan ƙwayayen halitta da ƙwayayen halitta. Akwai halittun da Allah ke sakowa su dinga share gurin, suna wanke gurin, suna goge gurin a duk ƙarshen wata. Idan sperm ɗin bai fita ba sai su shanye shi su lalata shi. Shi ma ana iya samun irin wannan matsalolin. Shi isa da yawa za ku ga an zo gaban mutum an ce ba ni da ƙwayayen halitta, ko sperm ɗina ya zama watiri ruwa ko kaza, sai ga ana ta kama. Wannan ina jan hankalinmu mu masu magani, mu fa ƙara bincike tsakani da Allah, mu ƙara dubawa tsakani da Allah. Idan mun zo wannan kawai abin da za mu bayar sperm ɗin ya tsatsafo shi za mu bayar, ko kuma sinadaran kariya. To yau kuma ga abin nema yake dan nema wadata, wasu suna so babu haihuwar, wasu ba sa so. To waɗanda suke so yaya za mu musu? Kuma ga maganin a gargajiyance amma ba sa sha. Idan na yi wata kyauta a yanzu sai a karɓe ta hannu biyu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dan uwa wanda ike sauraro na da wanda
ya zo abokin ilimi da mata, ku rubuta abubuwa guda hudu, abubuwa guda hudu, kuma ku sarrafa su ta fuskar hanya hudu ko biyar. Abubuwan nan guda hudu, ku ɗauko turaren zaiti, ganyensa, ganyen turaren zaiti, za a samu kuɗi da wannan. Madarar kuɗi, ko mutum ya sha maganinka ko bai sha ba, ga yadda za ka samu alkhairi kuma ka samu waraka. Ganyen turaren zaiti, sai ganyen darbejiya, sai ganyen shuwaka, sai bawon lemon zaki wanda ake barewa a watsa, tattaro shi. In kana so ka burge ni, 25% ya zama 100%. Kwano daya 100%. Karamin kwano 100%. Cokali goma hada 100%. A wata roba ce nan za ka auna goma, wannan 100%. Wannan kadai idan ka ajiye shi